kai me muka gaya ma me ya gaya ma da ce wuce ka ba mutum wuce to banza mutum ke gida ga mani nan wala jin miki ciwo zan kai wannan saka ce ne kake gaya ma zo na me na ma za ka zo gaban ka aka faɗa waye kai kawai ni bancin arzikin yaro na ma me zai kawo kofar gidan nan kai wannan ma da rainin wayo kake yaron ka dinwa yaron ka ta ina ya zama yaron nan ne jin da aboki na ne a dan kala dai jima na ka gane ko ba zai yiwu a waje ku ci ma yarinyar nan mutunci ku kuma zo nan gida ku ce za ku ci mana mutunci ba to ina ruwanka ina ruwana ke da ba gidanka ba ya ba ta ka bace ba fa to ko ni da ba gidana bane ko ya ba tawa bace ina da iko da ita kana dan koran a kana dan kore kai mai iko da ya ka gane ko abin da nake so ina kamar ya wala kenan gidan da zan maka yi barawo dan mai yi barawo wanda ko kai ihun ma da zai ce kai ne barawo wallahi zan ma yi barawo ai ma tara ka ko san jibgan ka za kuma fa zan da ku wallahi amma na sai ce mu bi ne zaka ce mu bi saboda ga kuma kama da barawo a zaka ce mu bi ne wallahi lalle wannan dan matan kare na hankali dama bara bari da Allah bari gwaran kawai na san da zamu haɗu amma kai ka san ka tabo ni ni sai duwayi wallahi sai ka san ka tabo ni san ka ce da na taba na karbin ka ne su ba kusa ba ka dan taba in dai akan wannan maganar ne to na cimma mutunci wallahi da dai ka cimma mutunci hanyar da nake bi ma wallahi kai sai ga daga cikin ba ni san ka ranka kan daga yau rashin mutunci da kan da kai wallahi mun kulla san kace ranke dade an kace na gaya masa sako na gaya musu a gari na ba zan yadda da haka ba kuma ba zan amince ba Salamu alaikum, amin wa alaikum salam. Dama kai kake sanin baka ka ansa ka. Assalam. Kin zaburi yayi. Ai da nan zauna na ba komai zauna. Ai zauna na. A ran kai ni ban zauna ba, shi zauna ne zauna kuma shi in dai ya zauna zan miƙe. Ba wani abu ne yasa na ce a nemo ku ba dalili ɗaya ne. A wannan gari nawa ana zaune lafiya amma babban matsala ku ne. A ce kai da wannan bawan Allah ba kwa shiri wannan gaba ta ko dai ko kuma za a yanka ku ko kuma ku ban man gari na. Na kai dai. Na'am. Da a cikin daga baɗi banda yanka kuma me yafi yanka ciwo da zafi. Akwai tsirewa. Tsirewa ko? To dan kai dai akan wannan gaba. A tsire ni bayan a tsire ni kuma a kai ni inda ake gasa balangu a gasa gaba a gasa baya amma ba magana shiri. Yalla ben idan an tsire shi yanda yace in an gasa ni tokan ma ina neman tokan dinga bala'in gaba da tokan da tokan ma sai ne gaba. Yau ina so in ji daga bakin ku menene dalili menene musabbabi menene sanar wannan gaba ta ku. Wannan gaba sirri ce ba za ta kare ba. Amma idan kuka je mu gaba ɗaya mun yi fijo zuwa kiyama kowa ya ji labarin gabai. In mun yi mushe kan yi daga baya na maka lafiya labai. Yalla ben ni in ya mutu ma da gawan gaba zan yi da gawan idan an kona shi da tokan ba shi gaba zan yi.